Annabi agarinsa ba ayabi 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 Annabi agarinsa Yesu da kansa fa shi mutumin Nazaret, amma mutanensa ayya suka yashe shi. Wasu sun yi tambaya ba Yesu da Yusufu bane, ba a yabi Annabi a garinsa. Wasu sun yi tambaya ba Yesu da Yusufu bane, ba a yabi Annabi a garinsa sam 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 ba ayabi Annabi a garinsa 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 kayi alheri a garinka babu mutum da zai kula da kai amma kayi mummuna a garinka shekaru dubai ba za a manta ba kayi mummuna a garinka ai shekaru dubai ba za a manta ba ba ayabi Annabi a garinsa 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 FM ka yi wani mummunan abu a garinka a duniyan nan ayya idan kana so a jika a BBC ka yi wani mummunan abu a garinka wani zai saka daga kudinsa domin alabarta ba a yabi Annabi a garinsa ba ayabi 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 Annabi a garinsa